kai ma shugaba kai ban gane maka ba kai na dinga dafa abinci a gidan ku ba ka dan kawo ma mu ci abincin ka dinga ci kai kadai shi ne ka gani yanzu ba ni ma yanzu ma na so lokacin dadin nan ma ka ga da dinga baka abinci a mafarki ka ci ka koshi ma a ce mama na ta dinga duka na wuna ci abinci a mafarki amma rabin abinci a mafarki fa har sai koshi fa amma kai shugaba ma sai rowa kawai kuma ta irin haka ne da ake shigar da mutane kungiyan asiri ta ba su biskit sweet da dai sauransu da su hanjin ligidi hallaka kobo sandan buhari da dai sauransu kaga na ba su biskit amma yanzu kuma to yanzu kuma yaran yanzu ban ga ma ana ba su biskit ba kuma wurin metancin fa suna jin daɗi fa dinga ba su abinci kamin a shiga metanci amma kuma na mafarki nan ma kaga na ba mu abinci a mafarki fa har da na mara kuma da aka tashi baka ji ka koshi ba kaga wani banzan abu ni amma ni fa a dawo da lokacin dadin nan ko ya dinga ba mu abinci a mafarki a dawo da shi don ko yaran yanzu ma ba sa wasa irin kaga yaro da daukin kara da dai sauransu haka to ba ga mu yanzu muna ana sharafke da ana gada yanzu ba a yi to iyayen mu wani irin zamani ne yanzu wai koko melon sun dinga dukan mu kar mu ci abinci a mafarki to na abincin da suna ba mu ni ran dinga ci abinci na mafarki fa an bani fa amma kai shugaba a yanzu ma ko a mafarkin ma kana ganin abincin ne babu su mayun ma kamar abubuwa ba su da shi mayun ma kamar abinci ba sa ba da abinci a mafarki ha ba kai amma Najeriya fa tun da kaga mayu ma ba su da abinci fa ka sun kai gari yayi zafi ina gaya maka amma kai shugaba kai naka gidan kwana dan dafa abinci fa ma ba ka so ka bayar ka san me ake dafa a gidanmu tuwon kusa ne da miyan katako kana so ka ci tuwo kai ma kana nan kamar mayun ma mu da muke kunna janareto da kwari a shana ba bare dinga hira da ke ma ba ruwan to ba damuwa in dai da ka ci tuwon kusa da miyan katako zan kawo ma yawa nagode